Allah bai. Hamza, Sa. wai ka san me yake faruwa kuwa? Asa. Tun ɗazu shiru ne muku fa. Okay. To muna ji dai. Watan akwai wasu 'ya'yan iska ne da suka shigo garin nan. To. Suna bin ƙannenmu da kuma 'yan matan jama'a. Kai a takaice dai 'yan damfara ne. Nan garin kuma? Kwarai da gaske cikin anguwannin nan ma. Amma ku abin da abun mamaki nan garin suka shigo mana to lalle ko muka artaba da su za su gane kuransu ko lalle. Ai ba nan gizo ke sakar ba. So nike ku sa idanu sosai. Okay sir. Ku bi abubuwa daki-daki. Okay sir. Kuma wannan abin ya zama confidential tsakanin ni da ku ne. Insha Allah. Ku yi kokari ku rika bin irin sako-sako lungu-lungu. Ku tabbatar da duk inda kuka ga irin bunch of 'yan iskan nan. Yes sir. To ku yi kokari irin ku sa idanu ku dan yi basaja a gefe. Okay sir. Har ku gano inda suke mu yi kokari mu rike su. Ba don komai ba saboda kwanakin baya ma na ji cewa har cikin gidajen mutane suke shiga. Lalle abun nasu babba ne. A lalle wannan to ya kamata mu sa ido sosai gaskiya. Sa za mu kokari insha Allah akan wannan lamarin sosai. Ni abin da na riga na sani ne mun riga mun yi rantsuwa da cewa aikin nan da muke yi za mu yi shi bakin rai bakin fama. Exactly sir. Sosai ma kuma ko ba komai akwai haƙƙin jama'a da ya rataya a wuyanmu domin kare dukiyarsu da kuma rayukansu. Exactly sir. So kaga wannan wani abu ne wanda yake tsakanin ni da ku nake son kawai mu ba DPO mamaki. Yalla bai wannan insha Allah wannan abu ne mai sauki yalla bai. Kuma in Allah ya yarda za mu baza konon duk inda suke inda a ganin yalla bai. Ni da Hamza insha Allah za mu ba da gudunmawa 100% kamar yadda muke jin daɗin aiki da kai. To abin da za a yi yanzu insha Allah za mu kokari akan mu karisa gadin din can mu je mu dan sha shayi dan ku ji daɗin aikin ku. Okay sir. Ayyayi sir. Jawo kobar. Kamar wanda yake haka ne. Ya kake tafiya ne kamar wanda yake iyo. Wala fada ne aka kira ni. Fada ne aka kira ni. Gaskiya ne kuwa. Wala fada ne aka kira ni na bai. Fada ne aka kira ni. Amma dai ina kuntantan sa. Ai ya kake wani tafiya kamar wanda yake iyo. Fada ce sai yake fada. Wannan ku anya mai gaskiya ne labai. Fada ce. Kake tafiya kamar wanda yake haka ne. Ya kake tafiya ne kamar wanda yake iyo. Wala fada ne aka kira ni. Fada ne aka kira ni. Gaskiya ne kuwa. Wala fada ne aka kira ni na bai. Fada ne aka kira ni. Amma dai ina kuntantan sa. Ai ya kake wani tafiya kamar wanda yake iyo. Fada ce sai yake fada. Wannan ku anya mai gaskiya ne labai. Fada ce. Fada ce. Wai me nake gani? Fadu ko da Yahudu. Ina sare ya ce wato yana gama. Sakara. Anya yau kuma za ka iya ma sai da kayan nan. Sakara. Kaga kawai sigarin ma iya ne ka maka ne ta baka kunna ba. Ba ni wutar jahannama kunna. Ba za ka yi na mu da jahannama kuma dai ba mutum ai. Sai wace akwai sakara. Kawai dai akwai nari dai iya ne. Ka gane. Akwai nari ta iya ne. A shanan ma tana gaban ka ma narin ma tana gaban ka iya ne. Wallahi tun da nake garin da ba. Haka ne. Wake wa bayan kan ta wannan fa. Wanda ake din wannan fa. Magana ne. Wannan fa haushi ne. Ya kauna aina ba an ana kashin ta ba. Dan masu garin ne? Dan bayyawan sa fa. Dan masu garin ne wannan? Kai. Dan fa haushi. To ba ni ma ci.
Ka lallaba, ka lallaba. Tsohon da ya ce zai rena na magana gaba ba. Na ji da ka san me za mu yi yau? Haba, gana gingadin nan kuma mai magana gidan siyasa. Ai manta za mu ce da hukumar ina biya ma. Kuma yanzu yau ga lakwaye sun danne mu kawai danna maza suke. Sun ma danne babba ba. Kai? Wallahi sun danne babba. Ka iya rawar ƙorozo? Ka gaba ma ni ka gaba. Amma dai ni ta an bori na bi iyawa. Amma ni san ƙorozo ban iya ba. Amma da zan samu ɗayar wata marji biyu nan a wurin gaba. Ai yau an murji 100 kake so sai. Ayya mana sai mai gida ta ba ta gori ya hodo. Asami ne. Inda tsara ya ce. Asami ne. Yau ba za mu yi bacci ba. Jibi ma ba za mu yi ba. Gata ma kayan mai ramu da yi. Sai mai gida ni ne gaskiya a wannan dan dana kuma ne lilo babbaci. Rai sama za mu je karɓo addu'a Allah. Su kaifo. Can. Ya mu je karɓo addu'a. Sai mai gida kawai lakum mai gida. Boka ba zai kama malam ba, shi malam ba zai kama Allah ba, Allah shi. Cikin yaran layin nan kap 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 Kai, kafi. to ai shi yasa nake ji da kai mai gida da kai ma gida yanzu ya za a yi ne nake dan ba ni iya yi. Dai inda nake ajiye kaya wajen bolan nan a gaje ka dan tauna. Ayya wani gida da ba ta gori. Je kanshe mu zai raya mu, Allah mai maganin abokin gaba. Azo makanatin zo izo, Allah. Na tashi ma kudin jashin rajin kai karan wannan yaron ya zo ya ana da shan sigari Allah ya yau sai ya kwana sai da wuyi ta da komai sunana sai bulai a bada kirana da mata ku kasance da makauniya TV. Allah ya biya horo sai mai gida ta faɗi ko da Yahudu mai gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi inkiya Abdul AK. Yawa ni ne ɗaya daga cikin wanda nake fitowa a cikin bidiyoyin da kuke kalla a cikin Makauniya TV na YouTube channel ɗinmu wanda za ku iya samun sa da sunan nan Makauniya TV. Ni nake fitowa a matsayin suna Kato, nake fitowa a matsayin yaron horo. Masha Allah, a ci gaba da kallon gidan TV Makauniya TV. Allah ya biya horo da ba da gode Yahudu. Assalamu alaikum. Sunana Isaac. Idan ganin shirye-shirye mu wasu daɗi. Ku kasance da ni a wannan tasha ayatacciya. Ko ba haka ba ne jama'a? Makauniya mara ido ba ke zai ci gaba da baku abubuwan nishaɗi. Makauniya TV tasha ce mai akwai shirye-shirye daɗaɗa irin su komedi, irin su waƙoƙi bidiyo, irin su fina-finan jarumai manya. A ci gaba da kallon mu, a wani subscribing, sannan ku danna mana wannan ƙararrawa. Na gode, sunana Isaac Esal, ne waka.
Na gode ni ne na. Zaka yi sale. Mai makauniya TV.